yadda da sakarci ba. Yaya za a yi ka zaɓi mutumin da alhaji bacci yake yi kwakwalwarsa ta buga baya gane mutane dan kai magana da zan duje yanzu wallahi tallahi a nan in kuka yi magana da shi a nan kafin minti 15 ya zo ba zai gane ka ba. Shi wani ya zo yake gaya mun akwai wani yaro dan wanda yana magana a rediyo bari ku ji abin mamaki ya sunansa alhaji na goda shi ba adawa yake ban yi magana za a yi ta dariya to dan zan duje ne ya zo kofar gidana yake ka san fa zato muke jira na ma bashi 5,000 ya zo gyaran mota yake wallahi tallahi abin nan da kuka faɗa na bacci wallahi gaske ni kaina mun zauna da shi mijin ya fi so 15 amma wai ina fitowa nan sai ce da ni modibbo sai ce a'a alajin ji na goda ne sai ta alajin ji na goda zo to ya za a yi ka ba wa'annan mutane su ita wannan abu to amma dai muni Allah godiya wanda bi butiji ban malam Ibrahim shekarau daga kan mataimakin gwamna su malam Khalil su sani lawan su kan karofi su baraudin da ya tafi su kowa wa'annan mutane ne muku albishir in Allah ya yarda na gaya ma Sadu na gaya ma dan nace kowa ya je an ganshi tunda sun tabbatar cewar kwankwasa ba adali bane su fito su dawo su gaya wa duniya nan ne gidan adalci kuma nan ne malam Ibrahim shekarau da masoyan su in an ci zaɓe ba za mu zalunce su ba amma dai ba za a kawo gurin da za su rike amana kuma su yi wani amfani da ba da wannan nake muku fata alheri.